zama aure sai an jure. Canza su mu tarawa ango amarya mu kada burge su Musa angon naki ne to kirke kin more. Musa da Allah Fatima a yau sun yi aure masoyan juna gudun ya juna da amana. Mash mai waka ya zo biki na kuna aure maza mata sun fito suna murnar aure. Idan kun ji salon kiɗan ga mata ku yi sauri daɗi fata mu karzo masara sai da masari hange sai da ido amarya fata yunkuri zaman aure hankuri ake so yayi kere. Musa da Allah Fatima a yau sun yi aure masoyan juna gudun ya juna da amana. Mash mai waka ya zo biki na kuna aure maza mata sun fito suna murnar aure. Musa angon Fatima